saboda gamsuwa kuma ya yi addu'a. To wallahi tallahi wanda ya koma ga Allah lokacin da ya koma ba abin da yake so irin a roƙa ma Allah gafara. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam idan an binne mutum bayan ya cika sai ce istaghfiru li akhikum, ku nema wa dan uwanku gafara fa innahu al'an yus'al, don tabbas yanzu za a man tambaya. To amsa tambayar kabarin nan tauhidi ne, kadai ta Allah da ibada. Addu'o'in da mutane suka mata ba dan sun haife ka ko sun yi surkunta da kai ba, kuma Allah ya baka wannan, da watakila ma yawan mutanen ba za su kai haka ba. Saboda haka samun ka fito daga su ko kai surkunta da su ya musu sanadin alheri, dan me an baka shaida kana aiki mai kyau. To ka rike aikin nan mai kyau yadda ka so mu. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah kai mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashar kiyama Allah ka daga darajojinmu, ka nufa a ba mu shaidar shiga aljannar firdausi da rahamarka. Allah ka shigar da mu aljanna ka firdausi da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki daya. Ban ga dai wannan addu'o'i yadda mamaci yake so, namiji ko mace, bai tsaya kwana uku ba. Saboda ka babu maganar sai kwana uku ai sadaka uku, sai kwana bakwai ai sadaka bakwai, sai kwana 40 ai sadaka 40. Ko yaushe kai sallah ko masoyinta saboda Allah ya yi sallah, a roƙa mata gafara Allah da sauran jama'a duka, kuma shi da yake